مرج البحرين يلتقيان ya hore kogi guda biyu suna haɗuwa da juna بينهما برزخ لا يبغيان tsakaninsu akwai shamaki ba sa ƙetare juna فبأي آلاء ربكما تكذبان wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijinku kuke ƙaryatawa يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان yana fita daga gare su lu'ulu'i da murjani فبأي آلاء ربكما تكذبان wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijinku kuke ƙaryatawa وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام kuma nasa ne jirage waɗanda aka ƙaga a cikin teku kamar manyan duwatsu فبأي آلاء ربكما تكذبان wacce ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijinku kuke ƙaryatawa ya ku mutane da aljanu كل من عليها فان duk waɗanda ke doron ƙasa masu ƙarewa ne ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام kuma zatin ubangijinka shi zai wanzu ma'abocin ɗaukaka da karamci فبأي آلاء ربكما تكذبان wacce ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijinku kuke ƙaryatawa يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن duk waɗanda ke cikin sammai da ƙasai suna roƙonsa a kowace rana shi yana cikin sha'ani فبأي آلاء ربكما تكذبان wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijinku kuke ƙaryatawa سنفرغ لكم أيها الثقلان da sanu za mu idar da hisabinsu saboda ku ya ku masu nauyi guda biyu فبأي آلاء ربكما تكذبان